police. Zaka dawo? Ni mana sati daya ai ba wani abu bane ba wani dogon time bane ba sati daya ai yayi yawa tsakani da Allah. Sati daya su duba mana ba mana yayi yawa. Ai hakuri ya kamata ki kin ga in mun fita ba dole ma dai sai na je gaskiya. Abin da ina gaskiya ne an dan cuce. Ki hakuri saboda yanzu kin gani ko? Yanzu haka kira na suke ya kamata in tafi. Ya kamata in tafi gaskiya saboda suna san suna jira na kuma ban so in dan bata lokaci saboda kar su tsaya suna ta jira na ban abin nan ba. Bari ka samu kawai in wuce. To Allah dai ya kai ku lafiya. To amin. Yau ba ni. Yau ba ni jakan nan. Wai sai tafiya? Wallahi sai tafiya. Wallahi abin da ba dai daɗi wallahi ina. Aka iya. Inde kin san namiji ba bai iya zama gida dole ne sai ana dan fita ana nemo abin da za a ci kuma ko. Na sani. Wani zaki ni kana wasu tafiyan barki nan. To Allah ya kiyaye Allah ya kai ku lafiya. A dai kula ban da kula ƴan mata dan na san halinka. Okay kishi kenan kike. Karki da ina da yara ku da wata. To ai abin ne na huku ba gane shi ake yi ba. Sai dai Allah samu kamar ki in dinga fita waje ina kula wata haba. To ai dama ai haka ai kamar shi ya Allah ya. Allah ya sa haka. Insha Allah zan rage miki alƙawari. Kuma ina so ki ma ki rage mu alƙawari kamar Allah ya yarda insha Allah. Shikenan bare in wuce. Somebody call the police. Oh, call the police. Kenan gashi to ubangiji Allah ya sauke ku lafiya. Allah ya kiyaye. To shikenan amma dai gaskiya na yi misa. Haba ki hakuri. Shikenan na tafi sai an To Allah ya kiyaye. A dawo lafiya. Baby, I don't fall, ya kata. Bari in kira wasu yi ya dawo. Kwa hello, sweetie. Mutunan kayan ya tafi yanzu nan kuma. Wace to ga nan zuwa. Ga nan zuwa bari in zo da sauri yanzu. If I give you belly, I go still there with you. Ni ne ke bude da Allah bude. Sweetie. Ya rufe gida. Oh darling, baby don't leave me, don't leave me, don't leave me. Just hold me in your hands. Oh darling. Hai jama'a, ke kadai dai ce ko? Kadai ce ina. Ya tafi ai. Hai jama'a. Ai hankali na ya tashi dama so nake ya bar garin. Wannan mai gida nake. Wannan mai gida nake. Na kagara ni dai ya tattara ya dai ta in samu ka zo. Wannan mai gida nake na ci shi yayi yawa. Bari kai dai. Na ci mai gida nake shi yawa gare. Shi ko wannan da nan fa baya fa zuwa idan kai na fa gari. Kai jama'a. Ka ce yau akwai jin daɗi. Hai, ke dai ke bari. Kai subhanallah. Kai sweetie. Ya aka ji da wannan sarkin naci? Kai sarkin naci an dai To ke yanzu baki tsoron ya zo ya gama nan? kamar sati ɗaya zai. Kai da Allah. Sati ɗaya. Sati daya. Yi mana aika yanzu Allah kira shi ce sati biyu. If I give you belly, I go still there with you. Yau dai akwai dai jin daɗi. Ke ga ba ɓata lokaci na zoyi ba. Tashi ne abin da ya kawo ni. To ai ni ma da ai jira nake yi. Wallahi ni ma da ma dai jira nake yi. Somebody call the police. Wane ne? Wane ne ke noke? An ce Why? Ko ba za ki bude bane ni ne. Shi ne ya dawo. Shi ne ya dawo. Shi ne. Siwa. Shi ne. Siwa. Me gida. Ina ga mantuwa ya. Cause baby, I don't fall, ya kata. Baby, I don't fall, ya kata. My life no dey sweet if I no dey with you.
gida? Lafiya? Wallahi lafiya da kawai dai ba mu samu tafiya ba ne shi. Ba a samu tafiyar ba? Wallahi mai gidanmu ne ya daga tafiyar sai zuwa jibi. Yo ina kayan naka? Wallahi suna can kin san ban so in ta dauko kaya ina wahala da su ina yawo da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni da hanna wannan. Wallahi kin san ni ma tafiyar nan na so in yi ta saboda ban so in dan ƙara bata lokaci da nan ina so in je in dawo ne kawai in yi abin da zan yi shikenan. Kin ga na dawo zan dau time ban. To shi wannan mai gidan aibi. Wallahi kin gani kaina ban ji daɗin in tafiyar nan. Bari in shiga ciki kawai. Sai ka tashi wallahi. Wallahi kin dai gani ni kaina ban ji daɗi ba saboda mai gidan nan namu wani lokaci tsananin shi yayi yawa har ko mun je airport aka ce ai tafiyar nan ma ba za ta yi ba dole in dawo gida. Amma gaskiya bai kyauta ba. Kin ga wallahi kayan nan ma wallahi kin ga kayana sai dai na bar su a can na ce to kawai bari ma in bar su saboda ni ban san sofa sosai da ɗauko kaya in ta jigila da su ina yawo da su. Subhanallahi. Amma me yake damu ki na ga din ranki ya ɓaci da ban yi tafiyar nan ba. Ai ni na riga na sanya wa kaina ma kamata. So amma dan kafin in tafi ba ki jin daɗi irin zan tafi din to kuma ya aka yi suka canja gaba ɗaya lokaci. Kai dai kawai a dai shi. Ko dai akwai wani abu. Kai ba wani abu. In akwai wani abu ki gaya mu. Ba wani abu. Amma kin san me? Bari in dan shiga in dan yi wanka in fito. Saboda ina so in koma ma ina so akwai wani abokina da zan haɗu da shi. Bari in shiga idan Allah ya kai mu ruwa bari zan je in yi wanka yanzu. To ai mai gida gaskiya kamar me? Wanka wani ce kafin ka tafi kana dai dan tafiya haka sai na ga bangon ɗakin ya tsaga haka. Allah. Sosai ma. Kuma ni ina gudun matsala yanzu kana shiga zai iya faɗo. No ba wani abu ne ba kawai ki kai mu a gaskiya mai gida tsakani da Allah bani son ka je wannan bangon da ya faɗa maka. Ka gane ni ne za a ja mata kaba kuma ni za a ja ma asara. Gaskiya ba za ka shiga ba. Kai ke damun ki ne kwana biyu na kin canza min ne gaba daya. Ni wannan bangon ne da ya tsaga shine tashin hankali. Wanka kawai da sai zan yi. To ai bangon ya riga ya tsaga kana iya nan da ka shiga sai ya rubuzo maka. Okay tunda bai tsaga ba da ya tsaga bai fashe ba. To ai ni tsakani na da Allah ina jin tsoron ni dai a sani ta kawo. Ki matsa min haba Allah ne gida ni ina jin tsoron ta kaba dan girman Allah bango ya matsage. So ke sai haka bai yi ba. To dan Allah ba sai ka shiga kewayen waje ba. A gaskiya ba zan iya wanka a kewayen. A gaskiya a to. Ki matsa min in wuce da ci. Wani ke damun ki? Yoni ina jin tsoron bango fa ya fa tsaga fa sosai ka. Ko ina ruwanki da tsaga bango, bangaye nawa suka tsage a unguwar nan. Kai a ni dai ina jin tsoron. Sai na shiga rayuwar ka yanzu. Ina ga anya kina da gaskiya ko akwai abin da ke koyewa a cikin. A gaskiya ina da gaskiya. Idan kina da gaskiya to ki bari in shiga. Kai. Gaskiya sai na shiga matsa ba no. If I give you belly, I go still there with you. Wai kai a gidana? Wai kai a gidana? Me kake yi nan? Subhanallah. Dan girman manzo Allah ka yi hakuri. Dama ki wannan shi da ke boye mu ciki hana ni in shiga. Dama shi ke boye mu ciki hana ni in shiga. Dan girman Allah mai. Ashe dama ina bata abin da ke mun kenan. Ina tunanin da aka bar gida ne a bude. Waye ne ya buga shi? Ni ba na rufe gida da kaina, ni na rufe gida. Ya zaki ce min na ba gida a bude. To gaskiya ni dai ba san inda nake ko? Ki bude mishi gida. The way you dey waka, baby, now see me serere. They do me like tinini and I want to give you the go. See me out and jogo. Somebody call the police, oh, call the police. Somebody call the police. Kina cin amana ta ina fita. Wato har wani cewa ke wai sati ɗaya ashe ke idan ma za ki samu kayan ba zai fi sati ɗaya. Ban san fa ya fashi. Ashe ke da mace amana ta. Okay, tun kafin da kike ma za ki fara kuka. Bari ki gani. Bari ɗauko abin. Call the police. Somebody call the police. Oh.